A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Shafi'u Naira Road daga sa. A wannan shawarwari da nake so mu faɗa ma al'umma gabaki ɗaya na Najeriya. Don Allah duk abin da ya same mu da mulka yin hakuri muna bin abubuwa a hankali. A game ga wannan gwamnati mu duka alhamdulillah Allah ya saka da alheri. Amma a sakon mu talakawa shi shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari lalle hakika muna cikin kunci ne. To amma muna fatan ubangiji Allah subhanahu wataala shine zai kawo mana mafita don mu mun san ba laifinsa bane. Akwai wanda suke kewaye da shi din nan su ne ba sa so a mana aiki don Allah su ma su ji tsoron Allah kamar 'yan majalisu na tarayya da na na gane ko to don Allah su ji tsoron Allah su ma fa abun da muka zo muka zabe su din nan mu dattawa mun fito mun zabe su ne gaba ki su muna ganin za su taimaka mana wannan ban Allah su taimaka mana kasar nan mu samu aiki kuma su taimaka dukkan sun ga abin da ya faru da mu muka tare gaba ki muka jawo muka taimaka Allah ba da ba da muka tsaya mun roki Allah sosai Allah ya bamu taimako ya mana canji kuma da alkhairi to ba Allah su tuna fa suna fa kan mutum ga aje dan majalisa ina son zuwa gaban shi mai gaban shugaban kasa to me imana me aje mana ko wanda fa wannan mun san shi ai ba ka san ta tare da kadan majalisa an kaza dan majalisa kai ka tsaya kenan kana son ka zama gwamna da kana zuwa kuma shugaban kasa to me kai mana don Allah mu ji tsoron Allah gaba ki mu da kuma wannan gwamnati nan Malam Muhammad Nasir El-Rufai shi ma Allah ya saka masa da alheri gaskiya ba abu da zamu ce sai dai Allah ya saka masa yawa alhamdulillah yawa Allah ya saka da alheri kuma mun gode muku Allah ya saka muku da alheri kuma wannan dawainiya kuke jin ra'ayoyin mu ubangiji Allah ya saka muku da alheri Allah ya ƙara ɗaukaka ku Allah ya ƙara ɗaukaka ku Allah ya ƙara muku karama kaza wasal Muryan